komai da sunan addinin nan sai zafi. Ka je ka duba ka gani mana, ka je ka duba mana. Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida? Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban America wallahi sai ya yi magana, ya ce ana kashe kiristoci. Amma mufa mun compromising, ranmu ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci, ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu? Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu baya a duniya. Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka, a bautar da kai, a ce wai an sama farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu? To in je ƙauye? Karin faɗa a Abuja sai in je ƙauye in faɗa? Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi, kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsararan bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina to wa kuke wakilta ne wai? Aljihunku, kawunanku, ko kunya ba kwa ji? Nawa ake ba ku ne? Wani daga cikin jibga-jibgar ƙasar nan ya taɓa faɗa a cikin wani babban taron malamai, ya ce wai don Allah cikin ku malaman nan akwai mai jirgin sama nashi kuwa? An tara manyan malamai ne ba, manyan limamai aka ce wai a cikin ku akwai mai jirgin sama nashi kuwa? Na ce ai ashe sun sani. Ya ce to wa'anda ba ku ba, masu jirgin sama a cikinsu ba za su kirgu ba cikin sauƙi. Masu private aircraft nasu a cikin limaman fastoci ba za su kirgu ba. To kai malamin musulunci me ka samu a siyasar Najeriya har da ta kai ga za ka zauna ba za ka iya magana a kan ana kashe 'yan uwanka ba? Me ka samu ma tukun na duniyar? Me ka samu? Nawa ka samu a ciki? 'Yar mota ko ɗan gida ko ku 'yan daloli ko ku babbar riga? Menene ya kai ran 'yan uwanka? Shi nake tambaya kawai. Allah ya sa mu dace.